لما سلكت مسلك التحقيق فيه وأسرت الطريق سميته بمنية المريد آخذ ورد شيخ السديد لولا مخافتي من التدويل لجئت للمذكور بالدليل لكنني أرجو من المهيمن تسهيل الشرح للنظام الحسن وعند ذا تقر بالتصديق لما ذكرت لك بالتحقيق لما سلكت مسلكا karatunmu da ya gabata musa a cikin baitin da ya ce muna ya zo muna da wata kasida wata waka wadda za ta bude muna ta gwada muna abinda hakikanin wurdin shehu tijjani da lazimi a cikin ɗariƙarsa to yace lamma salaktu lokacin da ni shiga maslakar ta haƙiƙi godaben tabbatar da abin da yake kumshe fihi a cikin wato wurdin ɗariƙar tijjaniya wa asrajtu ne haskaka jujar ɗariƙi duhun da aka hanya wato bayan na tabbatar bayan na shiga ga godabe wanda yake matabbaci sannan nisa fitila ta a cikin halin tafiya ta ga hanyar nan ina haskaka jujar ɗariƙi duhun da aka hanya to lokacin da ne haka na sammai tuhu sai ni ambaci littafin bi muniyatul muridi da muniyatul muridi wato gurin shi muridi wanda yake nuhin a hiza wurdi shehin sadidi ya karbi wuridin shehinmu mai katarta aiki wanda yake aikin shi katartace ne ma'ana madaidaici lokacin da ne haskaka hanya ni shiga godabi matabbaci sai ni gaba abin da ya kamata in yi ma wannan littafi suna face gurin muridi burin wanda yake nuhin karɓar wurjin shehu na shehu tijjani daula makafati minar taɗawili da ba dan ina jin tsoron in tsawaita ba dan ina jin kada littafin ya yi tsawo ba har ya zan mai karantawa yawan shi ya sa ya ƙosa ko kuma ba dan ina jin tsoron kaɗe tsawaita ba ya zanje yi nauyi ga har da cewa ga muridai to lajitu billil maskuri da na zo ga duk abin da ni kwaɗi bin dalili da wata hujja ta ƙur'ani ko hadisin manzon Allah ko ijma'in malamai to da ba da haka nan ba da na zo da wannan shehu da zifi abin da shehu ibn baba wanda ya so ya ta shi da shi kowace kalma ya kwaɗi game da sha'anin shehu tijjani da ɗariƙarsa sai kama nassin ƙur'ani baiti guda zai zo da nassin ƙur'ani ko hadisin annabi ko kuma ijma'in malamai to amma in yayi haka nan littafin zai girma da yawa to muridai zai musu ya ga har da cewa ko kuma wajen karatun yau da gobe mutum ya ji har da ya kosa ya son ya yi shi matsakaici wanda da an zo an ka karanta cikin takaitaccen lokaci a gama karatun mai haddacewa ya haddace mai tsaya ya kalle shi idanun basira da dukka da lura sosai ya yi don ya gane to sai ya yi shi takaici lakin na ni a juminal muhaimini amma ina kauna daga Allah mai shaida ayyukan bayi tashila sharhin Allah ya kawo sauƙaƙewa na bayani lin nizami ga wannan tsari na waka ina roƙo Allah ya sahale wanda zai sharha ya buɗa ya bayani kuma shi bayanin na hasani kyakkyawa to sai Allah ya bashi halifa daga cikin halifofin Shehu Tijani Shehu Muhammadu Arabi bin Sa'ihi wanda Shehu Abubakar Atiku ya ce ya zauna akan hilafa shekara 9 yana halifan Shehu Tijani yana bisa ga mukamin harazimiyyar Shehu Tijani madadin Shehu Tijani hannun Ibn Sa'ihi Muhammadu Arabi to sai zo ya mata sharhi to kaga wanda duk zai sharhi bai kai ga irin Shehu Muhammadu Arabi ba wanda yake halifa ne
fa inda za tuqirru bitasdiki yayin da aka samu haka sai kai hurci da gaskatawa idan mutum an ka zo mashi da hujja cikin duk abin da an kai mai duk abin da yake an hade a kawo hujja to nan take za ka ci mutum ya ce kai gaskiya na yarda da wannan magana ce ta gaskiya abin da malai wadi gaskiya ne iya ga hujja ko to lima zakartu laka ga duk abin da na ambata ma sai nan take kai ka ce ka kawo hujja ka ce gaskiya ne magana malam gaskiya ce bit ta haƙiƙi kana mai tabbatar da gaskiya ka ce tabbas haka magana ta to shi yasa shi shehu Muhammad al-Arabi bin Sa'ihi da yazo ya sharhin da ya sharhin bugatul mustafidi sai da yazo tun daga farkon shi da ya ce qalam ibn babal alawi nasab to sai da ya bayanin shi ibn baba sunan shi da sunan baba da nasabat da magana magharibi da wasu ba malike da masaba duk sai da sharhin kowane kalma sannan da ya ce alhamdulillah ja'il auliyai warsa kumal anbiya'i sai da ya zo da sharhin kowane kalma daga cikin wannan kuma sharhi cikakke wanda kai wanda ka karanta zaka tabbata haka ce lalle Muhammad al-Arabi yayi gaskiya هذا مع العلم بأني لست أهلا لذا وأنني استحدثت لكنني أرجو من اللطيف حفظي من الحقاء والتصحيف وأن يكون ذا النظام السبب إلى التقاء درجة النجبة وأن يميتني على دين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب قطب الأنام ذي التقى والجود قطب الأنام ذي التقى والجود حب الرسول سيد الوجود بالرسول سيد الوجود عليه أزكى صلوات ربي وآله ثم الذي وآله ثم الزرار والسحب ما أشتق مؤمنا إلى طيبته وحبه وحب أهل بيته ما اشتاق مؤمن إلى طيبته وحبه وحب أهل بيته ما اشتاق مؤمن إلى طيبته وحبه وحب أهل بيته هذا wannan littafi da ni mal ilmi bi anni lastu tare da kasancewa ni ba mazawa ne ga sani ba ni ba malami bane amma dai na dan kokarta na zo maka da littafi na yayi maka duk wani duhu da aga hanya wanda zaka tabbatar da gaskiyar wanda ya shehu tijani dan ni lastu ahalan liza ba ni mazawa ne ga yi talifi ba ai malami ya kamata ya wallafa littafi to ni ban da ilimi walle ya ce min malami ban na yi talifi wa anna nistahadaftu ni dai na gaggautar da yan bukatuwa ce ta al'umma na dan gaba in gaggawa in kawo musu abin da za su samu yan bukatar su lakin ni amma ni abdu min al-latifi na kauna daga Allah hifzi min al-khada Allah kare ni daga kurakurai wata sifi da jirkita gaskiya a cikin rubutuna wa yakuna zan nizamu ina roƙon Allah ya sanya wannan littafi ya zama man sababan dalili idan ta ka'idar jatin nujaba in hau darajojin waliyan nan da ake ce ma nujaba ina son Allah albarkacin wannan hidima da nimma shehu tijani in samu lamani in zama cikin da'irar waliyai masu muqamin nujaba din nan da a ce su guda 12 wa yumitani ala dinin nabi ina roƙon Allah da albarka wannan hidima da nimma shehu tijani in samu lamani in mutu bisa ga addinin annabi Muhammad wa bi shayina in rasu ina son shehu al-imam at-tayyibi shugaba da yake likitan zukata kudubil anami kudubin halitta zittuqa wal judi mabucin tsoron Allah da kyauta hibbir rasuli masoyin manzon Allah sayyidul wujudi shugaban samuwa alayya ka salawatur rabbi wa alihi shumzura wasobi wasabi mashtaqa mu'minun ila taibatihi wa hubbihi wa hubbi ali baitihi aska salatun rabbi mai tsarkin salatin ubangiji alayhi tabbata ga manzon Allah wali da halayen shi sun mizura wanda suke
wato dogaye ne ga tsololuwar daraja ma'ana maɗaukaka ga daraja wasahabi da sahabban shi bayan alaye mashtaka muminin matukan mumini yayi kwaɗayi yayi bege yayi so ila ɗaya bati zuwa ga madina Allah ya salati ga annabi matukan mumini yayi so ga madina wa hubbihi matukan mumini yayi bege a cikin soyayyar annabi wali aibati da soyayyar iyalan gida annabi Allah ya salati ga annabi Allah saka mishi da alkhairi Allah kara mishi da Allah kara mishi karama ya gabatar mana da shahida domin zai mu shiga cikin karatu na tausi da Shehu Muhammad Shehu Ahmad ibn Bab al-Alawi da sharhi wanda ya sharhi Shehu Muhammad al-Arabi da sahi Allah ya biya da bukatocin mu Allah ya tsaya mana ya taimake mu ya dada mu Allah kalimu da idanun soyayya da kulawa Allah ya tsaya mana ga dukkan al'amurra taimake mu biya da bukatocin mu duk abin da ya muna nauyi Allah dauke muna nauyin shi Allah ya muna damuwa Allah ka muna farin ciki Allah dauke muna tsanani Allah ka muna sauki Allah dauke muna kauli Allah ka muna basti Allah biya da bukatocin dukkanin wani sun Allah ka bukatocin su gare mu maza da mata yara da manya wanda suke masoya daga cikin mu ba makiyan mu ba fatiha da salatul fati fatiha salatul fati Amin.